yazo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sidna Abu Huraira kun san shine shugaban ahlus suffa ahlus suffa sune sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah yake cewa lil fuqara allazina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsibuhum aljahilu aghniya min ash-sha'b ta'rifuhum a masallacin manzon Allah suke ba su sana'an komai ba su aikin komai zallan zikirin Allah suke da salatin annabi galibin su ma sun baro garuruwan su ne suka zo masallacin manzon Allah suka tare anan suke kwana sabila da rashin damuwa da duniya fata suke daurawa a jikin su fata mai kababa shi suke daurawa a jikin su shi yasa aka kira su da ahlus suffa aka ce daga suf wannan abu da suke daurawa a jikin su wasu da yawa suka ce daga nan ne aka yi ishtikaqin tasawuf min as-suf sabila da wadannan ahlus suffa din wato su ne suka sifanta da wannan saka suf din a jikin su sun tare ne a masallacin manzon Allah ba abin da suke sai zikiri ba abin da suke sai bauta sidna Abu Huraira shine shugaban su to dama yana daga cikin abinda sufaye suke yi riyada da shi suke horar da zukatansu suke horar da jikinsu da shi a rashin cin abinci da kuma qillatul ashiya qillatul shay'i karanta abubuwa annabi zai shige ya ga Abu Huraira yana yashi annabi ya dafa shi Abu Huraira ya tashi Abu Huraira ya raka annabi gida sai suka tarar an kawo ma annabi hadiyyar madara Abu Huraira yake ina Allah Allah annabi ya ce min na karbi madaran na sha sabira da na dauke min kai na wannan tsananin yunwa da nake ji sai annabi ya ce Abu Huraira ka kira ɗan uwanka ahlus suffa ya ce sai na ji nauyi sai na je masallaci na ce ku zo annabi yana kiranku sai suka zo sama da mutane 70 suka zauna majiyan yunwa katti majiyan yunwa annabi ya ba ma Abu Huraira wannan ƙwaryar madaran ya ce ka ba su sha aka fara raba wannan madaran sahu sahu ake bi sai da mutane 70 kowa ya sha madaran ya koshi ba dai ma ishi mutum da ya ba madaran kowa sai da ya sha ya koshi saura Abu Huraira annabi ya ce Abu Huraira kai ma ka sha Abu Huraira ya sha ya sha ya sha ya koshi ce na koshi ya rasulullah annabi ya ce kara ya kara ya kara ya koshi annabi ya ce kara ya ce wallahi babu gurin da dan ajiye shi ya rasulullah na koshi ya rasulullah annabi da ya karbi madaran kawai sai ya mata kuɗi da kai albarka ne ai wannan shine albarkan annabi da ka samu wani marar mutunci yana ce annabi bai da ba mu ba albarkan annabi muke nema ba albarkan Allah muke nema sai ka je gurin Allah mu zo gurin annabi mu ba mu san gurin Allah ba ta gurin annabi za mu je gurin